cewa da NTA muna nan a cikin shirin nan namu na Kadora wato shirin nan dake kokarin kawo muku tattaunawa da mutanen da suka yi fici a bangaren rayuwa daban-daban kamar kullun kuma sunana Hassan Dahir Mulumfashi zan ci gaba da gabatar da shirin to kamar yadda aka sani dai shirin nan yana gayyato baki iri-iri wannan bako da muka gayyato yau za a iya kiran shi bako saboda yau shi ne bakon mu amma a cikin shirin Kadora ba bako bane fuskar sananna ce haka zalika a cikin fadin jihar Katsina ko kuma in ce a fadin Najeriya baki daya ba tare da na cika da surutu ba bakon mu yau shine wato shugaban jami'a Umar Musa Iraduwa dake nan Katsina wato kunyu Professor Sanusi Mamma sannan kuma Sa'in Galadiman Katsina ranka shi dade barka da kasancewa da kuma da wannan assalamu alaikum barkanku da zuwa mun gode da barkanku da wannan lokaci mun gode kwarai da gaske da duk da dai al'amura sun yawa ga baki ga al'amura dai da yawa amma dai aka da aka ba mu wannan dama mu ga tattauna da kai da ma dai hilin Kadora hili ne da a tattauna da waɗanda suka shahara a wani bangare ba dan komai ba kuwa domin na baya su koya sannan waɗanda suke cikin ganiya su ma su ƙara fahimta sannan waɗanda za su zo gaba ma su ƙara fahimta a wani shiri da ya taɓa gabata hilin Kadora ya taɓa baka goron gayyata kuma ka amsa amma duk da haka wane ne assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala ni sunana Sanusi Mamma sai da rayuwar kasa na kasance cikin malamin da aka fara da kantin jami'ar Umar Musa Iraduwa da su na da daga cikin wanda suka fara koyarwa a nan kusan lokacin da muka ci makaranta yi a 2006-2007 ba wani kusan tsari wanda ke rubutacce muka zauna muka tsara shi daga farko tun daga harkokin da suka shafi ɗaukar ma'aikata har ya zuwa harkokin da suka shafi kula da ma'aikata da kuma su ɗalibai za a kula da su da kusa-kusai za su yi ya za a tafiya da abubuwa wani lokacin an yi abubuwan kwanan wajen tabbatar da cewa wurin makarantar ta kafu wani lokaci ma sai an fara koyar masu sai an fara tsantsa ci ai ba na ajin bayan abai ya kuma kawo sabo a da yin waɗannan abubuwan farko-farko a ɗan shafa ma kamar su ajin farko irin su malam yan mawa da sauran su ne ajin farko da su su wannan da ake ce malam babba shi ma yana shiga cikin yamma duk su ne manya-manya yan aiki na farko sun ga abubuwa farko gaskiya amma alhamdulillah su irin su principal din wannan challenge ta yanzu ya ce a wani shaukan da yi da sauran su duk dai sun zo su ne ɗaliban mu na farko sun ɗan shafa ma da muka da daga baya dai a daidaita abubuwa to ɗan kashe ɗaya kasancewar shirin farko da muka fara yi da kai akwai abubuwa da dama da babu su yanzu waɗanda suka shigo amma kafin ma in kai ga nan gurin nan to zan so a ce masu kallon musu ɗan ji cin yaya sha'anin koyo da koyarwa idan an haɗa da da wato ƙarnin da ba a zo kwamfuta da sauransu ba da kuma yanzu irin gwagwarmayar da kuka yi har zuwa yanzu ƙasar Allah shi ne zamani shi ke tafiya da zamani kuma duk wanda yake aiki ko kuma yake rayuwa yake numfashi a wannan duniyar ta yau bai iya cewa shi ba zai amfani zamani ba zamani ya zo gare mu dole muke amfani da shi abubuwa da yawa sun canza kan yadda ake karatu da karantarwa a Najeriya a duniya ma baki ɗaya a wancan zamani mun dogara 100% kan littattafai yanzu a wannan zamanin ya koma kan yanar gizo-gizo kuma abun bakin ciki hankali a hankali waɗanda suka san abu hankali ragewa suke ragewa suke an waye gari kusan makarantun da ake da su yanzu mutanen da suke a wurin a da yanzu kamar minister of education da ake magana nan da shekara biyu uku duk wani wanda ya shiga cikin harkokin tun baya yanzu zai kasance ba shi a wurin misali waɗanda suka fara aiki kafin kirkiro jihar Katsina da kuma wanda aka kirkiro a jihar Katsina ana ba su aiki ba daɗewa waɗannan nan da shekara biyu uku duk sun tafi za a bar waɗanda su ba su taso da misali kamar tun baya da na taɓa maganar grade 2 teacher certificate to duk malaman da suka yi grade 2 waɗanda ko dai suka fara daga NCE ko wanda suka fara da grade 2 ɗin ma da dama ba su ba suka fara da NCE ɗin nan da shekara biyu uku sun tafi sai akwai waɗanda suke 100% kan wannan ne ko je baya da waye waye tuntun kuma wannan sai abin da ake sau da aka koyarwa su kansu malaman ba su sani ba sannan kuma za a ƙara kawo waɗanda su ma haka ake a baragada
irin wannan yanayin gaskiyar magana mu da muke bangaren koyarwa shekara a sama da 35 din akwai rigima da yawa a cikin ciki da daga cikin rigima shi ne in har ko dai ma'aikatar ilimi ta jihar Katsina ta koma ta sake binciken yadda za ta ruba ta nemo waɗannan masu kwarazan mutanen masu ƙoƙarin aiki ko kuma wallahi aka tafi za a ci kuma ba dai an san lakar yaran dai mu a zamanin mu ke so mu yi karatu iyayen mu ba su so za mu na san mutai gona mu na san mutai karatu a ce ba mutai gona ba yanzu iyayen suke yaran suke son yaran su karatu su kuma yaran ba shi ne gaban su kowa yanzu yake yau yau gobe gobe jimi jimi ya arziki yau yake so ya sai mota yau yake sai harkoki na rayuwa daga mataki manzili zuwa manzili ne kaza zuwa kaza haka ake takawa a kai amma waɗannan yaran da ake da su yanzu da kuma yanda ake karatu da kuma na'urorin da aka kawo na karatu maimakon su inganta karatun to mai da shi suke ba sau haka a tafiyar da ake yi zamani ne ya zo dole muke ɗauka amma tabbas sai an sake lale in ana son abin ne ci gaba mun daɗe muna ganin irin abubuwa da yawa yanzu sai ka ga zamanin mu can baya waɗanda kawai primary suka yi suka gama zai iya ma turanci zai iya ma karatu lokacin da na gama primary in ka kai ni amma in ka kai ni airport din Kano ka ce jirgin yan ingila zai zo ni zan musu interpreter zan musu a primary kawai kuma ba primary ba ce irin ta masu kudi ya ta dakawa ce kowa ne yake zuwa yanzu yaro zai gama degree ka kashi ka ce ga jirgin turawa ya zo ya so ya masa bayani ba zai iya ba to kaga abin baya yake ta yi iyaye ke son yara su karatu iyaye ne kuma su da kansu suke iya taimaka suke ƙara taimakawa wajen ruguza ilimi aka yi mamaki kaci na cewa iyaye suke ruguza ilimi yau uba ne zai ɗauki ɗan shi ya kai makarantar da in har ba a cin jarabawa nan ya janye ya kai shi inda ake cin jarabawa maimakon ya nemi malaman da za su koya shi ya ci jarabawa da kanshi a uba ne zai je ce ana neman magic center ina ake neko ina ake abu mai arha wanda da an kawo yaro zai ci jarabawa to an tafi an tafi da da kudu muke jin suna yin wannan abun bakin ciki abun ya zo arewa ya shigo har Katsina an ce ma mutum makaranta shi ba ta ci ba ana iya rubuta mai takarda wannan ladabtarwa ba mu iya tafiya da haka a cigaba ilimi shi sa a jami'a za ka ga ana ta samun matsala duk shekara ana ɗaukar ɗalibai idan suka zo waɗanda suka kasa cin jarabawa ƙarshen haƙura muke da su mu ce su tafi dan bai yiwuwa ka zo nan ne wurin tacewa matata ce in mutum bai nuna ya isa ba bai kai labari sau da haka ilimin yana yin ƙasa yanzu ilimin karatu a je library a zauna ya fara zama tarihi ya koma ƙauyenci ba wanda ke da lokacin da zai je library ya ɗauko littafi ya duba ya game wa hatta abubuwa inda kawai suka riƙe harkar ilimi yanzu sai kamar makarantun allo da har yanzu ne da alawali da risala da askari su ake ɗauko ana yi amma wallahi banda su duk sauran harkokin yaro na iya fara digiri ya fara karatu har ya gama shekara shidan shi ta secondary school bayan ya gama ya zo kuma ya shiga jami'a shekara hudu bai taba zuwa ya yi awa daya a library yakin karatu to ci gaba na yiwuwa haka babu littattafan an watsar da su an koma ta yanzu ake su an waye gari ɗaliban da za mu zo mu koya muwa maimakon a ce in lokaci ya yi mun ba su aiki su zauna su yi rubutu su tunani su kawo abu mai kyau an waye gari yanzu duk abun ya canza abinda kawai ke faruwa shine yaro yana iya zuwa ya rubutun shi ya jaraba an ba shi aiki ya je intanet ya ɗauko abun ya kwafo shi ko canzawa ma bai ya printing ya kawo ma an ba shi aiki. Magana da kai ta kwafowa a intanet shine ya sa ma na cin da wani abu yanzu misali da ake ta ganin zamanin nan da ya zo komai a ce yanar gizo da an shiga za a ga bayanan nan da yawa to amma kuma abun ban tsoro ga shi ko masana kun nuna wato haɗari ne tattare da hakan mamadan a ce a da wani lokaci can baya da kuma ko da suke hakan ba ga shi kun zama yanzu ku ne zagarin gwajin tafi yara ne yanzu da ke tasowa ire-iren mu an ce ga sauƙi ya zo amma kuma ya zama ba sauƙin ba to menene haɗarin hakan. Yawwa wato ita yanar gizo ci gaba ne na zamani yana da amfani kwarai da gaske a harkokin mulki
harkokin tafiyar da abubuwa amma harka ilimi akwai ilimi da yawa da ake wato wani wuri ne kawai kasuwa ce wanda kowa ya ga dama zai baza kayan shi dan iska ma zai baza kayan shi wanda ke san rudar mutane zai baza kayan shi in ba sanin abin kai sosai ba in ka shiga wani bayanin da zaka ga ra'ayoyin ci da yake kawowa ra'ayoyi ne waɗanda ba su da alaka da abin da ake san asalin da abin da muke kiranta kawai shine disorganized library wato library da ba dakin karatu wanda bai da tsari kowa ya ga dama yanzu ana iya tura wani abu yau I posted din shi a internet yau gobe kuma ka gaba shi kaga ba za ka yi ba da reference shi ba shi ko ilimi na bukatar ka ce gurin wa ka jiyo to babu haka ake ta yin abubuwan da sai a hankali in dai kana son ka san ilimi sosai akwai journal waɗanda ke da sunaye a cikin yawon sun science direct da sauran za ka yi samun bayani wanda za ka iya cewa wane ne ya ce amma idan kawai ka watsa akwai wanda za ka ba wanda ya rubuta shi ba ka san wanda ya rubuta ba ya aka yi kawai haka nan gashi da yanar to in yi mutum ya ɗauko ya ɗauka a wannan idea ɗin cewa ai wannan idea ita ce wannan ilimin shi ne daidai to sai a ƙarshe an zo ana ta hauka amma sun yi ake yi tafiyar duk ta wuce ne muka ɗauke ta misali a zo a ce ai an ɗauko wani abu internet an yi kaza ai a internet da ganin kowa ya faɗa ko ina a boko a ilimin duniya in aka yi wata magana kana son ka san waye magana a ina aka yi ta waye ya tabbatar da yinta to yaranmu haka ne suke so su ɗauko ba wai wannan ba yau a ce da yaranmu za su je su ɗauko abu a internet su zo su aje shi a faifai su karanta su fahimce shi su duba na littafi su karanta su gane me ya alaƙa wancan da wannan to ana kyautar tsammanin da abu ya ci gaba amma yaranmu ba a san wahala ni zan iya tuna ina ba yaro cikin shekarun baya idan aka ba da assignment ne ake ta ba da wa haka sai a ba da guda goma idan muka zo muna ana cewa to gobe laraba gobe ne wani zai a shi takardun shi to a goben nan laraba yau ana gama lecture karfe 4 ko 3 ko kuma yadda ta kama daga nan za ka fara bincike ku je library littafi kaza shi ne ya magana a kan kai ina za mu samu shi sai a ce muku wane shi ya shi littafi sai ka gano ina wane yake wani ɗaki yake sai ka bi shi ɗakin sannan za ka tadda yana aikin kana jiran ya gama ya wancan ya sa ya baka kashe ka kwana bakwai bacci ba wani hali to amma yanzu babu wannan magana ma a zauna gaba ɗaya to ai abu kaza da kaza ga yanda yake a'a babu tsakanin ɗalibi da ɗalibi babu magana a zauna a haɗa a yi group a zauna a yi magana a duba ya zame kaza ai abin da ke nufi kaza a wannan zamanin su turawan da suka kawo farko sun ce sun yi amfani da kalmomi guda uku ccc guda uku critical thinking kai tunani shi menene kai matsalarka sai ka communicate sai ka faɗi ka bayyana ma ɗan ajinku matsalarka in ka yi tunani kai kwas kaza calculus ban gane mai ba ɓangare kaza sai ka gaya ma ɗan aji shi ne communication ka sanar da waɗanda sai ka samu ai iko na fahimce shi sai ce to zo mu zauna collaboration sai ku zauna tare ku partnership kaga critical thinking communication collaboration sai kuma da kai da wanda ya ce ya iya sai ku haɗu ku kawo wata idea creativity ke sabon abin da ba shi to ba shi yaran muke ba haka ake ba kawai abin da aka ɗauko ba gyara ba dibawa ba bincike in ka ce ma yaro ya yi ma assignment ya yi assignment mai kawo maimakon in aka tashi ce mashi to wai wannan assignment da kai me ka fahimta bai iya ya sani kawai ya ɗauko ne ai question yayi kama da kaza topic ɗin da ka bada shi sai a ɗauko a printing a baka wato wani abu na yawan ɓata mara yana tuna wani course da na koya a jiki a nan department ɗin koyar da tarbiyya course ne na koya to ko ta aboki a aikin mu Allah jikanta Hajiya Maimuna Suleiman Isa tare muke koya kwasu to ba a rata mun koya tare ta bana Allah ya mata wa'adi sai muka zo Allah ya gafarta mata sai muka zo batun na ce ma yaran to mun gama wa ƴan aji hudu wanda za su gama digiri sun gama da wannan kwas ɗin ba a ƙara sai na ce musu to da Allah assignment ni ban
so nake ku karanta ku kaya mani da me da me kai ka amfana da karatun da na koya maka a wannan course din ai ba wata wahala bace in dai kana bin yanda abubuwan suke ta yi ba wahala sai aka tashi wasu aka dauko notes din da ita ta bada bara tana dare shi aka kwafo sai kowa ya kwafo sai rubuta sunan shi aka sai da na gama na tattara gaba daya kuma sai kasance wani ma photocopy zai ni ba haka nake so su dike a zauna a rubuta mani dan nakan yawan ba da aiki irin wannan nakan yawan ba da aiki in ce ma yara ni ga bin da nake so shine ku je kwafon mun shafi a bai sai wani ya duba ga tun me zan shafi a bai ni ina da manuwata kuma ka san manuwai shi duk abin da aka rubuta kana rubuta kana karanta kana rubuta kana karanta kai shafi a bai zai shiga kwakwalwarka komai yanda take aina matsa sai wannan ya je makaranta sai je gida sai ya ba ya kannan shi dan yan secondary kwakwa wannan ku kawo abinda ake so ku kwafa zakai ka san ka kwafa yanzu za ka dauko ba internet yau an haska ka dauko shi sai ka zo ka rubuta shi ka karanta ka rubuta wani abu dole ya tsaya a kwakwalwarka amma idan kawai ka buga ne ka mika wala ba ka karba ka san ma me ka rubuta to matsalar da ake fama da ita ana ta tafiya haka ana tafiya haka kowa na ta bacci yana ganin ai wannan shine ilimi ba la ba shine ilimi karshen al'amari za a waye gari waɗanda suka sanin ba su sai waɗannan masu ɗaukowa internet to an zo aikin office kuma wani abu ya faru sai ka ɗauko internet kuma ya zai in ban san komai akan kujere ba misali na zo na zauna dai abin da na ga sai in buga internet in ce ya za a yi ai misali kamar tukin mota ai kowa ya san ka zauna za ka riƙe tsayari daga hannunka na dama akwai giya can kuma akwai abubuwa guda uku da zaka taka na gehen shine clutch na daya gehen shine dindo abinda zaka taka fita yi na tsakiya burki to shikenan to wannan an ji an koya ka zauna shine tukin mota in ka tafi wani yau overtaking kuna gudu yana gudu kun dauci kuma ai wannan tayi sai ka sanar zaka dauko tayi ka duba ka ce to bari in ga ya zan yi shi harka ta ilimi dole ba sai mutum yayi shi shi yasa aka ce lawai yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna bai yuwa ka daidaita tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba a sanin shi ta shiririta kuma kowa sai ya wahala zai samu a waye gari an kai ka wuri an ce je ka zan baka aiki rubuto min takardar neman a dauke ka aiki sai ya kai ma sakatare Allah an ce buga application buga mai tafiya ce kwama challenge ta yawa mu da muka yi aiki na yi grade 2 na yi NCE inda je ina koyawa ko a primary zan koma koyo zaka ga ba ɗaya bane da wanda kawai shi course ne yayi 10 credit ko 20 credit akalla 30 credit a shekara a zaman shi yayi BA at su kadai su ya koyi koyawa bai yi koyawa kuma yaran nan da ake ta haihuwa suna ta tasowa suna ta tasowa abubuwa ke faruwa ka san abin da ke faruwa za a waye gari yanzu su malaman in ba mutum ya yi ma kanshi faɗa ba tun da wuri ya tashi ya yi karatu za a waye gari yaran su ma sun karanto kai abin da ka karanto a intanet ɗin ka zo su yi ma magana ka san sa dan yanzu haka abin bakin ciki mun fara samun likitoci sai a hankali mun fara samun lecturori sai a hankali aka ce ayin dai kwas ɗin malam wani ko malama wani ne sai dai mai hakuri to Allah kyauta kuma an ba su takarda su zo su jarabawa ce an yi amma sanin abin ba a san shi ba kai wani da ya tashi yana koyarwa a jikin kasan ya iya wani ko kasan dai sai dai a hankali to an dinga masu a sai a hankali sai a hankali taruwa suke su karu da yawa wani ɗan uwa na kwanaki ina yawan ba ni wannan misali ta ne saboda ina tana shi haushi yake ji nan ya aka ce ya zo aka ce aka yi ta ciwo ya damai aka rasa gane ko mene kafin in gano ma maganin da zan iya bashi na sai warke na hawan jini ya zo sai ya je sai aka je shika aka ce a bada 40,000 aka yi ta bincike finally aka ce ai an dai gano hawan jini ne kawai ya damai sai ma likitan ya rubuta mai magani na kwana 30 ya yi ta shan na maganin hawan jini shi hawan jini wata cuta ce da ke shiga ta sauka ba koyaushe take ba ko wani yanayi na isa ta daga yawan zayi na isa ɓaci rai wani tunani wani abu suna isa jiki to shi kenan shi tunanin tsayawa zai haɓa da ya tsaya can sama
sai ya ba da magani ya sha da safe ya sha da rana ya sha da kwana bakwai na kwana 30 dai ta haka sai ya zo wuri na ce ga abin da aka rubuto an ce ko 30 da nawa ne kudin magani ce da Allah ka yi ba shan magani sama da kwana 5 ba a san ba cu in likita kwana 5 zai baka in ya baka in abin bai yiwu ba to a tsaya nan sai a ƙara zuwa a binciki me yake ba masana likitocin na gaskiya ba na wanda yan neko-nekon nan ba yan yaku ba likita sosai in rubuta ma kwana 5 ne ba yadda za a rubuta magani kwana sama da 5 yan bincika 1 2 3 4 5 an gani abin nan ka dawo in ƙara diba ka abin nan ya canza ko bai canza ba sai aka rubuta na ce ba zai yiwu wannan magani a ce kwana 30 kai hawan jininka hawa yake bai sauka abu ne ke yawo ba an ce ana diba shi yana sauka akwai wanda yana hawa yana sauka aka ci ya ce ai shi ban ya cika san kudi malam makaranta ne bas in ba da kudi na ce mai ba zan ba da aka yi har muka yi hada kashe dai na so mai na kwana 5 ce ba na sha in ka ji da sauki to ya yi fara ya gama sha da cika ƙara koma ma likita su matsalolin da muke fama da shi muna ta samu kamar ana ganin wai taimako ne ka kai ɗanka makaranta a gyara mai ji a jarabawa ya ce a taimakon shi kake kai waye ma a zamanin da ka taso kai waye ma mu iyayen ma sun san wata jaraba sun san wata jaraba abinda suka sani shi ne za a yi jarabawa hita to an san da ita dole in biya za a biya in ba haka ka tafi kai 700 ko nawa ka biya kudin jaraba in baka ci baka damu baka ci bugun kalam amma yanzu uban ne ke biya ya sa wasu su biye mai a taimako a biya shi sa sai muka kasance mun haukace to yanzu ko kasancewa akwai wani mataki da yanzu Allah ya kai ka shi mai girma gwamna cikin ikon Allah burin shi ka tsara ta ci gaba kuma yana so a samu mutane da tattatu da ya zanto cewa in an kai su wani guri za su kawo wani canji wanda zai iya kawo ci gaban jihar Katsina gaba da Najeriya za ta iya kasancewa yanzu kaka akan wannan kujera ta shugabancin wannan irin waɗannan matsaloli da ka lissafa mana duka ga sanan ne abin mun banzo shin ko kana ganin a cikin irin basira da Allah baka akwai wani kokari da zaka iya yi domin ganin kun kawo canji a daidai irin lokacin da kike kuma har ma ku ban mana ba su tsora daga nan alhamdulillah ina yabawa kware da gaske da shirye shiryen wannan gwamnati ta rata bayo ina yabawa kware saboda in kana kalura dukkan wata ma'aikata ko wani abu bai cika sanyi katsalan nan ba wajen hanyoyin wajen kokarin ganin an zaɓi shugaban da zai riƙe cikin hukuncin Allah haka nan ma bai katsalan nan ba amma yake ba da misali cewa tsarin da aka bi wajen fitowa ta tana ɗaya daga cikin tsarin da ke ɗauke san shi amma aka riƙa zuwa ana neman a sanya aiki a wasu wurare to yadda abin yake gaskiya in ana son a canza da ko gyare-gyare shi bai yiwuwa abu ɗaya a ce mutum da ya lalata shi ko mutum biyu ko mutum goma abin da ke faruwa tun daga foundation nan ne can tun da assassin ginin nan ne ginin ya samu matsala ga saman to kai da aka rike misali yanzu ka duba shekara 6 ake a primary yara shekara 6 suke a primary school sannan su yi ta daga primary su ta yi secondary karamin secondary a shekara 6 mutum bai iya rubuta wasiƙa da Hausa ko da Turanci a shekara 6 bai iya karantawa bai iya rubuta sunan shi bai iya rubuta application in ana aikin malaman shekara 6 kana koyan ana koya ma Turanci inda zaka karanta haka kai ga ka fara magana baka iya rubutawa ba to me ko malaman primary ke yi duk a kyale wata magana ce su ba ana ba su albashi ba me suke yi a shekara 6 yaro bai iya karatu da rubutu ba bai iya dauko littafi ya karanta tun daga nan aka fara matsala saboda dalili daya ai ni dan wane ne ai ni dan wane ne ni dan chairman ne dinka shi ma chairman matan shi na ciki su ba head master bai ce ka siyi ko si ka san gaskiya ba ruwan mu ne ta ni mai professional abun nan ni malam makaranta ne dole malam bai head master bai ce ka tashi ki ta aiki wato in na fahimta dai a cikin tsarin makarantar firamare akwai waɗanda shafafu da mai waɗanda ƙila ba ƙwarewa suka yi ba wani ya kawo su su ci gaba kuma su yi ba su a matsa musu a masarar sa albashi haka ake a firamare
haka ake a secondary saboda haka yaro ya gama secondary in ya gama primary shekara 6 ya kamata ya iya karanta kowane littafi na turanci ya kamata ya san dan wani health science ya ake brushing ya mai hadarin kaza ya kamata ya sani ya kamata ya san ilimin lissahi sannan sai ya tai junior secondary school manufar wannan tsarin da aka kirkiro shi in yaro ya gama primary ya iya duk karatun da ake so ya iya rubutu ya iya lissahi gwargwadon board mass addition subtraction duk ya iya wannan ya tai sannan ya je junior secondary za a huwara koya mashi anan akwai courses da yawa wajen 10 to masu kallon mu ga madin shehun malami ya tawo da bayani dalla dalla tiryan tiryan kaman a kwana ana yi saboda bayanan nan masu karuwa ne masu kawo fahimta ne masu a fahimta dai to amma kashi lokaci ya mana halin shi amma abu ɗaya ne zan maku alƙawari shine ku tare mu mako mai zuwa insha Allah za ku gan mu da ci gaban inda muka tsaya a wannan shirin wassalamu alaikum.